Yayin da Najeriya ke cika shekara 62 da samun 'yancin kai, wasu 'yan Najeriya ke cewa ba su san bikin ya zo ba. Duk da cewa wasu na suka ƙasar bisa la'akari da yadda al'umma ke ci gaba da taɓarɓarewa, misali rashin tsaro da tsadar rayuwa, wasu sun ce an samu ci gaba ta fuskar inganta rayuwar mata. Bara mu ji ta bakin mutanen mu ji ra'ayoyinsu a kan bikin nan na yau. Ni ban san ana ranar 'yancin kan Najeriya ba a yau. Amma fatan da nake da shi shine shugabanni su yi koyi da shugabannin ba yanda mai suka taimakawa ayyukan yi da albarkatun gona inda suka samu sabanin a yanzu. Tsaro ya samu a baya amma yanzu babu shi. A wannan lokaci yanzu da muka shigo ciki mata gaskiya an ci gaba a Najeriya gabaki daya. Abin da yasa na ce maka haka, mata zaka ga mata suna walwala suna jin daɗi kuma ana ta yawo saboda lokaci ne na yanzu da aka karɓi yancin mulkin kai. Wallahi mata suna cikin walwala da farin ciki. Abin da yanzu mu mata muke so mu gani, mu mata muna so mu ga ma yau shugaban kasa ta zama mace. Gaskiya fi sabilillahi babu ci gaba a wannan yanayi da ake ciki yanzu, amma fata na shine tun da zabe ya zo ina kira ga matasa su tsaya su duba halin da muke ciki. Ba tsaro, ba tsadar rayuwa, ba gaba ake kullum tsadar rayuwa. Abin da ka saya yau naira 100 gobe sai ka same shi 200. kowa yana abin da ya ga dama. Wannan da su zo yanzu da Allah sai duba na tsanaki akan wannan abin, su ga wani ta ina za a samu fita wanda za a samu ci gaba akan wannan abubuwa, saboda tsadar rayuwa ta yi yawa kuma gashi jama'a suna dan cikin matsaloli na rayuwa. Tabbas yau wannan rana na Independence Way ina farin ciki, sannan gaskiya akwai matsaloli da dama a bangaren shugabanni. Ya kamata su duba lamarinmu, especially mu matasa. Akwai wanda ba su da aikin yi, ya kamata a jajirce akan mu saboda ci